amsa gaisuwa daga naku ne zakin soyayya ta da ni da ku ba rabuwa na riƙe amanar su gaskiya ba zan sa ki ba wallahi ku na cikin zuciyata gai sunan naku zan kawo yau dukkaninku Muhammad DJ na gaida kai ma Iliya boss kai ma na doka Rahuja shiga kai ma na sanyo ka dan gwargi ya santi kai ma na sanyo ka sannan ga tasiri ma dagwal na sanyo ka sannan ga kadiri bandin bana kai ma karbi gaisuwar Adamu ya barin batsaki ma ga gaisuwa Sharo zaki kai ma na sanyo da kai ma Nasar su makiya na sanyo ka Haya mai dan hannu kare gaisuwa sannan ga Ibiza a kai ma karbi gaisuwa sannan ga ya kai ma kalasu na sanyo